A cikin bidiyon mu yau kuma mun sake kawo muku wani gawurtaccen shiri wanda yake da daɗi sosai mai suna wuta. Hassara Sultan shiri ne wanda yake da daɗi sosai kuma sanannen jarumi ne. Idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna wuta, ka biyo mai ƙarshen har wannan bidiyo. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke ɗaura fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Wannan group WhatsApp muna tura fina-finan Indiya Hausa wanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Kowane lokaci akwai sabon fim idan ka shiga wannan group za ka biya kuɗi. Ga lambar wayar mu idan ka shirya shiga wannan group kuma idan ka shirya biyan kuɗi za ka ɗauki wannan lambar wayar sai ka tuntube mu ta WhatsApp sai mu saka cikin group namu na WhatsApp ka dinga samun fina-finan Indiya Hausa. Kowane lokaci akwai sabon fim a cikin wannan group namu na WhatsApp. Yanzu kuma idan kana buƙatar wannan shiri mai suna wuta, shiga cikin YouTube ɗinmu kamar haka. Yau kuma mun kawo muku wannan shiri mai suna guguwa. Idan ba ka kalle shi ba shi ma za ka shiga ka kalle shi. Guguwa shi ma shiri ne wanda yake da daɗi sosai kowa ya ga tallansa. Yau yanzu idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna wuta, da farko dai idan kana kai sabon zuwa ne cikin wannan tasha tamu, a nan za ka danna mana subscribe ko yes abone. A nan kuma za ka danna mana liking, shi zai bada ƙwarin gwiwar da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Yau idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna wuta sai ka danna nan wurin za ka taɓa wannan wurin da aka rubuta more. A nan wurin za ka danna nan wurin za ka taɓa. Idan ka taɓa nan wurin za ka gani link zai bayyana kamar haka. Wannan link ɗin shine link ɗinsa. Kana danna wannan link zai kai ka inda za ka je ka kalle shi ba tare da bata lokaci ba. Idan kana so ka yi downloading za ka iya sauke shi wayarka duk lokacin da kace buƙata za ka iya kallon sa insha Allah. Idan kuma kana buƙatar shiga wannan group namu za ka ɗauki wannan lambar wayar sai mu maka bayani ka shiga wannan group namu. Kuma muna saida katin Airtel idan kana nan Libya za ka tura mana katin Madar ko Libya sai mu tura maka katin Airtel na Niger.